Labarin badadi ni da na ji na so ne tabuwa. Labarin badadi ni da na ji na so ne tabuwa, amma an ce ba komai dole ne Aliyu na dau hakuri. Wata rana kamar wasa labari ya zo ta makar guziri, wata yarinya ta ce aurenta za a yi tun da wuri. Na tausaya mata ni ƙauna ta hannu na yau haƙuri. Wani ya zo da labari ya ce da ni na zauna ne haƙuri. Na ce menene wai ya ce da ni ƙauna ta canza wuri, sai dai ne haƙuri aurenta za a yi tun da wuri. Sai na ce masa bar wasa, ya akai kake zancen haƙuri? Ka san da tana so na ina son ta ko a saman sarari. Karatu ne a gaban ta, ba za ta yi aure da wuri. Mini ba ta so auren gida ake mata je ka gani, tunda a dangin su akwai wani da ba ta asanta gani, sai dai da shi za a yi mata ni. Na san ba za ta riƙe haƙuri. A nan take sai na ji ƙarar waya tana ta ringa ni ta kira, sai ta ce mini kai haƙuri ƙaunar ka ba ta canza wuri, amma wani labarin zana baka sai da yake haƙuri. Aure za a yi mini ni da wani, ba na son sa kayo haƙuri. Dan gida ne tun da ya zo an ka ba shi ni aure da wuri. Afuwar ka nake nema, kalamai na so kai min guziri. Na zubar da hawaye na ni Aliyu kuka kan haƙuri. Mun shako da juna ni da ita ba mai canza wuri. Rayuwa haka nan take, wata rana sai kukan haƙuri. Sai na ce mata bar kuka, rayuwa kan take dan mu gani. Darasi ne ba komai, haƙuri na ɗauka za na gani. Abinda kake so wata rana rashin ta kana haƙuri. Fatan alkhairi zan miki yarinya na dau haƙuri. A gidan kike zauna da mijinki sakin yau haƙuri. Na san ki ibada, addu'ar ki za ta samu sarari. Fatan alkhairi mata ta gari na bido, ba ta san na shawiya kulliya a yi mini har da ado. In rabi ya karbi hakan ƙauna da so zan yi guziriya. Na haƙura ni na haƙura, na haƙura ni na haƙura. Fatan alkhairi in zana yau.